da kayan Allahu kuma dai yadda ta ce ake tabbatarwa an sayar dai ita ɗaya ce take da ikon rike rakama dai ba mai binta bai sami kowane arziki ba. Ita ta fito da kyau kuma ba a yi ta waya gashi ba, ita ta zo da asalin da bai yi kwatankwaci ba. Fatima su a nasabar su ba wani ba gwani ba, ko wata taguwa ya bata zo yar shugaba ba. Ke kika fi su komai Zahra ado ga mata, ko an ba su girma ba zai daidai da ke ba. Matan duniya kafi na ce muku ba kamar ta, ila Maryamu shugaba ne ya faɗe ta. Tale duka mata ka kafi san ba irin ta, mai nasaba irin ta ta samsam ba a yau ba. Ita Zahra'u shugaba ne ya yi mata suna, ta taso cikin kulawarsa dare da rana. Tarbiyyar ta shine ya ba ta ku ɗau batuna, ba wata mai irin karamcin ta ba za a yau ba. Fatima ita kaɗai ce a can sama babu kowa, ita ta hau matakin da ba mai tsallakewa. Ita matsayinta ya zalta ayyadi ga kowa, ta isa ta isar da masu isa ba kaɗan ba. Ke kika fi su komai Zahra ado ga mata, ko an ba su girma ba zai daidai da ke ba. Na san yin idaniyar annabi yar gidan shi, ke kika zamsilar wanzuwar duk zuri'ar shi, kuma ke ce zinariya ta cikin zuciyar shi. Zahra farin cikin shi, Fatima murmushin shi, kai duk wani shi'urin ta duka yana gare shi. Da aiki ka auna shi tamkar shi ya yi shi, in ta yi murmushin ta annabi shi ma ya yi shi, in ya yi walwalarsa to Fatima sai ta bi shi. Kamar ta da shugaba ko ba mai iya rarrabe shi, a siffar kamala abun ba mai sani shi. Annabi Fatima kawai sirri ne a bar shi, ba masaninsa sai rabu bai musu kishiya ba. Kyawu ko kwa mulki ko da an ba da su dai, tarin arziki har da kasaita mu je dai. Ɗauki isa da ɗaukaka duka ka tattara dai, auna su da mukamin da ba su yi kwatankwaci ba. Ke kika bi su kogun biyayyar rabu sarki, ke kika bi su kogun mahaifi baya naki, ke kika bi su ta gurin uwa da ta hau mataki, ke kika bi su ta gurin miji zaki sadauki, ke kika bi su a cikin zaman aure gidanki, ke kika bi su komai a 'ya'ya baya naki, ke kika bi su tun da jikoki baya naki, ke kika bi su ta gurin cikar nasabar sarki, ke kika bi su sarki wace ta yi kamar ki. Fatima kin fi komai kuma kin fi su komai, ila ta makarki dan kin fi kowa hankali, kin fi kowa ilimi, kin fi kowa ladabi, kin fi kowa arziki, kin fi kowa tanadi. To komai naki sai da annabi zaki karima, ya za a yi gwaji tun da dai ba a kai shi ba. Ke kika fi su komai Zahra ado ga mata, ko an ba su girma ba zai daidai da ke ba. Ba ilimin da zai san ki ko ma ban faɗa ba, babu abin da zai kai ki ko ba
a madadin kikin sani ko da ban faɗa ba. Ki wanzar da ni cikin soyayyar ki nima, na ƙarar da rayuwa kan ki a bani dama.